Kashe kaddara ta riga ya fata. Yau karatun Hausa da ake Najeriya karatun Hausa a zannar da Hausa a cikin boko ya shekara 120. A sa Hausa cikin boko yau shekara 120. Kuma duk wani harshe da ke wasu Afirka ba harshen da ke gaba Hausa a sa cikin karatu. Idan baka manta matsayinka na ɗan jarida ka san muna da harsuna 7,600 a duniya. Cikin 7,600 Hausa ta 11. Cikin harsuna 7,600 Hausa ta 11. Ba ko ta 3,000 ko 2,000 ita ta 11 kaga dole ta yawa. Don haka abinda ya auku shine Hausar Kano aka fara rubutun boko da ita. Da ita aka fara koyarwa. Don haka ne ita aka fara rubutawa. Abajadin ta aka fara rubutawa. Haka kuma dole ta ci gaba. Kuma dole ta jagoranci Hausa. Don kai ma za ka ce wani gari gaban Usami sunan shi. To ka gani ka ce tsafe. Amma in ka zo sarkin garin da yan za su ma tsahi. Kaga ba Kano bai da tsa, dole mai da tsa da Hausa. Amma sunan garin tsahi ba wani daga tsafa cewa ne. Saka ba tsafe ne ba da wuce kaga tsahe ne. Amma kada ƙarfi da ya koma tsafe saboda Hausar Kano aka fara rubutu. Ma'ana da karin harshen Kano aka fara rubutu. Kuma aka bisa ikon Allah Kanawa suka jagoranci karatun Hausa duniya. Professor Muhammad Kabir Galadanci shi fara PhD a Hausa a Ingila shekara 1968. Ka kenan an abin nan amma dai wanda ya gabace shi shine Professor Hambal Junju wanda ta shekara 1967. Shi kuma Hambal Junju mutumin Niger ne. Kuma mutumin Niger kusan gaba ɗaya sassa katsinanci ce sakwatanci. Farfesa ya ce ku ci gaba da alfahari da yaren Hausa. Dan tambaye shi dalilin da yasa ɗalibai ba sa ma kaunan karatun Hausa sai farfesa ya ce. To abin da yasa wannan shi kuma gaskiya shine saboda rashin sani yasa karen gauro ya kori bazaura. Inda ta sani ba ta gudu. Yaro ma'ana harshen da aka koya masa shi bai iya turancin ba, malamin sa bai iya ba. Littafin da aka rubuta turancin ba iya shi ba. Kuma ya manta da tarihin tahuwan turanci. Ai duk wanda ya zo ma karema ya yanka shi masa yankan rago, ya karɓe dukiyarsa, ya tafi abinsa, bai kamata da masoyinka ba. To a duniyar da ake cikin zamani sai gashi Najeriya ta mai da Hausa da kanta. An sa ka'ida yanzu kowa a karantar da shi da harshen mahaifinsa. Sai a kira mu ɗalibai su kula cewa cikin ƙasashen suka ci gaba da arziki duk duniya guda 7 ba mai amfani da harshen turanci. Kowa da harshen su yake amfani. Kada suka ci gaba duk duniya su ake amfani. Su ake bin gaba suna da arziki sun bunƙasa ba mai amfani da turanci. Sannan kuma sai a gaya ma ɗalibai su fahimta duk wani ci gaban da aka samu na keke ne, na mota ne, na injimi ne, na kwamfuta ne, na wani na'ura ce ba wanda bature ya kago wani a daga Ingila daga Jamus ne ko ina duk a tarihi sai ba a samu da wata dabbi ton dan Ingila na asali babu shi kenan ba can da ilmi yake ba ilmi ya kwakwale mutane da tunanin da harsunan su kenan yaro dan ya ce bai yana gudu ya karanta bai sun mi Hausa ba a iya zama da kyar zai fita inda za a koyar da shi ne kwarai da kyar zai kare da kyar samu abin da ya ci amma idan muka samu suka zo suka koyar to akwai abubuwan zamu ci gaba da yawa kaga zuwa ga muna fatar kamin shekaru 5 a maida lissafi masu cikin Hausa physics, chemistry, biology kuma cikin Hausa. To da an yi haka to an ci uban boko. Don kana kana doron karatun turanci yaro na ya komi da Hausa kuma ya jarabawa ya ci kuma shi aiki a fahimce shi. Me ya amfani yanzu ga likitocin nan ana kawo mana da Bulgaria in ka je Bulgaria sai ka koyi harshen shekara 1. Kai ya za a mutu ya koyi harshen shekara 3 har ya kanta likitanci har ya dawo a ba digiri. Kai ka san an aiko da kai kashe. Ba zai yiwa. Harshen da ba na gadon ka ba ka karance shi ka koyi shi shekara 3 ka karanci kimiyya a baka certificate ƙarya ce ake labari ne ake. An dai baka lasin ka zo ka tanka